so da izza, so da izza, so da izza malama ce. Malama ki daina soyayya da izza, za ki karye zuciyarki da zuciyar ɗalibki. Ki daina so da izza ya sana makance. Ina rikici kake a nan wurin ba sama mai ya ake tufa shi ba wani wace wanda gani tufa shi so da izza ɗin kenan. ba da uwa daga ina suke daga matan takalabe da ƙarya muke da ofishin shugaban makaranta da malam abinta wallahi malam ba daga nan nake ba za ka mai da ni makawo ne ba gan ka bane sorry sir maza ba sai mun da gani ya koma a cikin sa rikice ina rasa ma mai zance. So kenan so da izza ɗin kenan. So da izza, so da izza ɗin kenan. ne ba a ganewa lokacin. Madan ba ita ce wannan ba? Wai wace ce kuke so ku gaya mu? Canje ka duwa min yarinyar can ba su mai bace? Mai yawa. Kai Allah kai kuma kuka tsaya kallon ta. Ba na jira, na ci kudi ba. Kawai Alhaji. Awa kare, kuka tsaya kallon ta kuma awa. So halitta ne nake an halice shi. Umar da ita da Allah kai. Kuma ta kwaba. So da izza ta sani na makance, ruhi na ya nutse. Kara so mana. A normal. Adanan banda uga ki ba sai in sake arzala in shanye ki ba. Allah su kabi kin kare. Ba ta nan aka yi ne wai. Oke dama wai wannan ce wannan ba ita bace aka ba mu kwantiragin din na wannan yaren sai cewa wace wanda aka baka idan Allah ana miki magana ke kina gyara tsayuwar ki da Allah ba za ki gyara ba ko sai na miki magana ba na za ki mu jumana wallahi Allah ba za ki ji in gaya miki duk wani zirga ki da wani abubuwan ki ba abin da bai zo kunne na ba abin da nake so da ke wannan ba wai umar dole ce ma kawai ba wani wai ba za ma mu tsaya ja ke ba yaron nan Hayatu da kike so kansil Ibrahim zaki so Ibrahim da gidan mu shi zaki so dole ne ma bara fa ki jin ga miki idan na zana layi a makarantar nan ba wanda ya isa bi duk wanda kuma ya saka wallahi na kai shi kushi ba wai bane ba wallahi kiyaful kiyaye Allah ya biya mu kaga are mata magana tana wayo makarantar mutane saboda kai ban ta kan nan ne a dewari wai wannan yarin yau ke wai ya aka yi ne wai bari ki jin gaya miki fa a cikin makarantar nan fa duka zagi ba wani abu ni ba na tsoron komai fa wallahi duk wanda ya ja da ni wallahi sai dai ya ji na mai balli baya yi ba wai kawai ni na gaya miki kuma ni ba za ki iya tafiya ba ki ban amsa ta ba kin gane ko ni abin da nake so kawai ba wani magana Hayatu kawai Ibrahim ne akan layi kuma dole ki bi ko ba haka ba sai ki ga miki da abin da canje ya fada ba tsallake wallahi sai in saki arzala zuke ki a zauna lafiya ya mata dai shine da kafa bayu a kafa fire no type part no go da you see ga mata a dai wari Allah abe kanziya ke ya aka yi ne wai ke kina daukan abun kamar wasa ko zaki amince miki kin ji ga yanzu to shi kenan kiyaye to ke na rantsa da girman Allah in ba zaki kira wa kanki ruwa ba Allah ya tsina kenan so da izza din kenan so da izza na kasu ne mu na ta neman kani da nake haba ainihin na ta ran gurin na dan wuta dama abin da ya sa nake neman ka san lokacin tashi yayi kuma kan malam abin da ta rufe ofis
da ba kai letan nan. Ya ai abokina ba na gaya ma shekaran jiya na ɗan alƙawari sai na ba malama Binta leta hannu da hannu ba. To da na je wuce ta kofa ofis ɗinta kawai sai ta gani na zo wuce sai ta ce nan. Tana kira na sai na tsuguna sai ta ce bara na baka assignment ɗin da na yi shekaran jiya. Ɗan wani aji ne kai na gaya mata sai ta ce assignment ɗin da na yi shekaran jiya zan baka ka kawai monitor aji ku ya rarraba. Sai na ce to ta tsuguna ƙasa tana janyo durowa. Kawai a nan gurin sai na zaro leta sai na ce mata takardar ki ta faɗo sai na bata. Tana karɓa sai ta gani kai tana gani hannu da hannu na bata tana gani ka san me ta ce wallahi wani dan iskan ɗalibi ne ya ki bayyana min kansa ya ki bayyana sunansa ya fi wata 6 yana kamun leta kuma na kama shi sai na ci mutuncinsa ko dan uban wa ya ka tace a raina ni kuma kawai kira nake I love you I mix you I like you ina ta gaggaya mata da kalmomin soyayya amma a raina Wallahi ka bani dariya. Kawa ba ka da dawa wallahi ba ka da tsoro. to kai to tsoron me zan ji akan soyayya kan soyayyar da nake mata ai ba zancen tsoro ni da nake san na mallake ta Gaskiya ne abokina wallahi ka bani dariya kwata ba ka da tsoro. Wallahi mu ƙarasa kawai mu tafi gidan kenan ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da izza ɗin kenan. kai abokaina ina sani na janyo ku nan gurin mu zo mu dan huta tunda class na gaba kowa kuma malam Umar ya hana mu shiga wallahi shi yasa ma yanzu tunda mun zo a makara sai mu jira an fito break sai mu shiga mu je ko za tunda in an fito break dole ne a ban mu shiga Gaskiya ne mu ci gaba kawai da zaman mana malam daɗin yadda nake jin daɗin zaman nan. Da amma a ce yau akwai bal a makarantar. bal Dan malam PhD din ne gaba ɗaya ya fita. ka ji wannan wai zancen bal yake ina zancen kokarin kai lekata da nake yi za ka yi min zancen wani ball ne fa Kai har yanzu ka yi hakura da wannan ka duka kokarin mu ne ba ma. a hakura abokina ba a hakura kai da Allah rabu da kashe ma zuciya wai ka hakura kai rabu da shi wa alaikum salam A ne ma magana mala. da Allah ki dakata ki ji inda na je Fatima sai kin bi ni ki cewa guri na kika zo Haba Bilal dan Allah saboda kaga ina son ka ina ta faman bin ka shine kake wulakanta ni. Allah ni ki rabu da ni ba zan iya sauraron ki Bilal ya haka ne kai ka da saurare ta wannan ba Allah wulakanci kenan fa So da izza Naji dan Allah da Annabi. Ya zuwa ne. Saboda ina matuƙar son sa kuma kun sani. Fatima ya mun san ina son shi. Iyo akan wannan malama ta take nuna izza. Ya damu rayuwarsa a kanta. Kai da kike son yi baya wani. Amma insha Allah duk yacce za a yi za mu shawo miki kanshi. Dole masu yayi soyayya da ke insha Allah. Kai mu wannan ko ban san irin godiyar da zan muku ba. Da Allah ka taimake ni. Wannan kaɗan daga cikin aikin mu ne sai ya hakura da wannan malamar da mun kan me yake samu a wahala kullum tana wahalar da shi. Ka taimaki rayuwa na domin da shine rayuwa ta. Idan ba shi ba zan iya rayuwa ba wallahi. Fatima kake da mu. Mun ki wannan alƙawari. Bilal sai yayi soyayya da ke. Shikenan to na gode. ma wai da ba ga abubuwan nan sun kammala Sai za ka kawo mu? Sorry ma. Me wannan? malama ki daina soyayya da izza za ki karya zuciya Dama kai ne kake kawo min letar nan? Hauti yayin dama kai kake kawo min letar nan? Anu ma wallahi ba ni bane ban sani ba wallahi ma na san hukunci na zan dauka a kanka. Tafi! da iya wata ƙarin wani januwa ba ruwan da su yabawa wasu kan abu ake so da izza ki daina
Sit down. Kai ba na kaka da ya kala shi a rigarka. Ma. Wuce ne. Ina magana ka. Wa zai tuna mana abin da muka yi jiya? Ma'ai. You teach us about cities in the map. Abel, sit down. What are you laughing? Sorry, ma. What's the camera down there? What? Let's go over there. What's the camera coming? Come to the shoe. Cut it up on why that you want to help me? Yes, you do. I don't give a guy come and Tell us about how to take care of our body. Clap for her, babe. Yanzu ba ga mace kuma kwatan kunya maza sai ku zama rigima da ka wani gashi kan kamar kunya ko to shi ke zamu amma mun yau mana magana kana magana ko ka tashi ka ga mana abin da kai shi ka da na fara to ai na fara ba shi ka da ba da sauran mu da na fara ko za ka tuna mana shi ne sai magana Sorry ma, kai ka san kwakwalwarka mai da kice kuma za ka wani wannan awa. Ayabon, sorry ma. Ina so yin haka yi. Stand up. Kin ci abin da ya farke. haka ne na ji malama hakuri zaki dan ki daina tunani akan wannan ɗalibin da ke kawo miki wasu kan soyayya zuwa fushi ki manta akan shi ne kawai abin da zaki yi Wai a ce kamata ki dube ni fa da nake da tarin dukiya. Mahaifina yana da ɗaya daga cikin manya-manyan masu kamfanuwa a wannan ƙasa tamu. Wai a ce wani ɗalibi ya zo yana min irin wani abu. Wallahi ina kama shi ai sai na wulakanta shi. Sai na ga waye tsaya mishi kuma sai na ga waye uban shi a wannan ƙasa. ki ga hakuri zaki dan wata shawara na kawo abin da za yi malaman makarantar nan da mai gadi za a tara su a sa ido akan wani ɗalibin da yake kawo miki musika zuwa ofishinki wanda idan har an sa ido dole ne idan malamai da mai gadi ka hada su dole ne a kama waye shi Good idea. haka ma za a yi. Wallahi kun sana shi daɗi. Good idea. Haka za a yi wallahi. Okay, ban go ba. So da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan awaki so da izza ki dena
I say new cup. New cup. Me yasa ka aje wannan gashin haka? Baka gani ba kamar ciyawa? Me yasa ka aje shaka? A to da shi ina so gobe. Eh? What? Uwar artist din. Na ce uwar artist din. Ina so ka aske wannan gashin. In da ka ganin ka wannan gashin haka, abin da yake baya ne jawo ta. Sorry ma. Bari na ce ma malam uba magana ya shi. Ƙarya ne. Baka da hankali da za ka min ihu? Laraba gaskiya kake ga ke ba Allah bace a makarantar da izzan nan take ta yi yawa. Ni ba Allah. Fita! Malama gidan soyayya da izza za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki so da izza ki dena. Kai, da haka yi, sai kofar da haka yi, musan me ke faruwa. Na ga malama binta ta zagaya ta bayan tana zagaya a makarantar da kuma na ga gaban ofis ɗin ta. Wannan ne ta ce zan saurin shiga mata da ka san yadda muke tsara. Abin da zai faru ko kai ka tsaya ko ta kofar nan idan ka ga to wata kai sauri ka sanar da shi kuma ya sauri ya ga zan shiga cikin ofis ɗin. Bari an je kai mata ba. Bai sauri ba. A san So da izza ke sani bugun zuciya. So da izza ya sana makanci. Ina rikici, ina rasa ma mai zance.